Masu kallonmu da sauraronmu da kuma waɗanda muke zaune a cikin wannan zaure muna muku barka da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin a Fada A cika, wanda sashen Hausa na BBC da tallafin gidauniyar MacArthur suke kawo muku. Shiri ne wanda muke kawowa a kodayaushe muke gayyato manya-manyan 'yan siyasa waɗanda suka ɗauki manyan alƙawura lokacin yaƙin neman zaɓe. Suke cewa idan sun kai ga gaci sun zama shugabanninku za su cika waɗannan alƙawura. A yau muna tare da gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal dare. Gwamna, muna maka barka da wannan lokaci. Bari, ina godiya kwarai da gaske. Kuma kafin a fara wannan tattaunawa, kamar yadda al'adar shirin take, mukan gabatar da rahoto ya zama mana matashiya. Kuma a wannan karan abokin aikina Imam Saleh shine ya gabatar mana da wannan rahoto kamar wanda za mu gani yanzu. Jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya na daga cikin jihohi masu arzikin ma'adanai da kuma albarkatun noma. To amma rashin tsaro ya zame mata ƙarfan kafa. 'Yan fashin daji da sauran ɓata gari sun hana mutane da dama a jihar sakewa, lamarin da ya kawo mata koma baya. Za mu kawo tsaro. Gwamnan jihar Dauda Lawal, wanda yake cika shekara guda a kan karagar mulki, ya sha alwashin share wa Zamfarawa hawaye a jawabinsa na farko bayan da ya sha rantsuwar kama aiki. Da ikon Allah za mu kawo tsaro a wannan jiha tamu, za mu haɓaka ilimi, za mu haɓaka ayyukan gona, za mu kawo kiwon lafiya, sannan za mu kawo ci gaban al'umma da kasuwanci. A Gusau, babban birnin jihar, ana iya ganin wasu alamomin ayyukan ci gaba, kamar sabbin tituna da gwamnan ya fara, har ma ya kaddamar da wasu daga cikinsu. Sai dai wasu da dama a jihar na ganin cewa ba nan gizo ke sakar ba. In ka diba yanzu irin za a ga matasa nan sun ƙara karatu amma babu aikin yi. Na biyu, Zamfara jiha ce wadda in ka lura duk masana'antunmu duka ba sa aiki. Irin masaka, irin oil mill da sauransu ba mu da kamfanuna su, kaga dole ku a samu matasa su samu rashin aiki. In ka dibi irin masaka za a ga tana ɗaukar yadda mutum 20,000, 30 da sauransu, amma yau an waye gari masakun nan duk ba sa aiki. Mun sha rana, mun sha wahala, mun zaɓe shi don dai mu ga sauyi mai ma'ana ga rayukanmu. Ga muna har yanzu cikin mawuyacin hali, har abun ma ƙaruwa bisa ga wanda muke ciki. Gwamna, ga bidiyo ka kalla, me za ka iya cewa game da wannan bidiyo? Buhari, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka gani a wannan bidiyo, lokacin da muke neman wannan mulki, mun zaga ƙananan hukumomi 14. Na farko, abinda duk muka yi magana shine cewa da ikon Allah za mu kawo tsaro a jihar Zamfara. Na biyu, bayan tsaro sai maganar ilimi. Na uku, mun yi maganar kiwon lafiya. Bacin shi, maganar tattalin arziki da makamantansu. To alhamdulillah, na farko abin da aka sani ne maganar tsaro abu ne wanda ya damu kowa a jihar Zamfara da kuma arewacin Najeriya. Wanda bayan Allah ya ba mu mulkin nan, mun fito da hanyoyi daban-daban wanda ga tunaninmu zai kawo sauƙi ta wajen matsalar tsaro. Na biyu, mun yi la'akari cewa kamar yadda aka sani gwamna suna ne akan cewa shi ne chief security officer, amma bai da soja, bai da ɗan sanda, bai da civil defense. Amma duk da haka, duk inda ya kamata mu je mu magana, ko wajen sojoji, ko 'yan sanda, ko civil defense, mun je kuma mun tattauna da su
kuma sun ba mu haɗin kai, wanda alhamdulillah a lokacin da aka fara abubuwan nan, in ka duba irin da yadda ake kashe-kashen al'umma a jihar Zamfara, da wani lokaci za ka ji an tashi an ce maka an kashe mutum 200 da makamantansu. Mun samu sauƙi, mun fara samun sauƙi. Bacin haka sai muka cewa ya kamata mu fito da wata hanya wanda mu muna ganin cewa zai kawo sauƙi, shine wannan community protection guard wanda 'yan jihar Zamfara ne a ƙananan hukumominmu 14 mun ɗauki wa'annan mutane, wanda na farko kafin mu yi haka mun je state assembly aka yi dokoki wanda ya ba mu hurumin cewa mu ɗauki wa'annan mutane, kuma mun ɗauki wannan mutane kusan su 2,640 da wani abu. Kamar su waɗannan da ka ce ka ɗauka, a sau da yawa ana ganin kamar suna wuce gona da iri a ayyukan da suke yi, don mutane da yawa sun ta ƙorafi a kansu. Me za ka iya cewa game da haka? Wato ba za ka hana mutane magana ba, duk abin da kai ɗan adam ne, duk yadda kai wani zai ga cewa ba a yi mashi daidai ba, amma mun yi abin da kyakkyawan zuciya. Ka san kamar idan aka gabatar maka da ƙorafi, misali kamar mutanen tsafe a kwanakin baya sun yi ƙorafi akan irin waɗannan abubuwan. Mataki na samar da daidaito shine sai a yi bincike. Kamar kun yi wani bincike ne akai don ku tabbatar da ƙorafin nasu? Kamar yanzu lokacin da aka yi kisa a Mada, ai an fara surutai iri daban-daban kan cewa ga shi ana ta cece kuce, wanda a lokacin bana nan, ina dawowa na je Mada, na zauna da mutanen nan, mun tattauna da su, na yi musu jaje, kuma na tabbatar masa cewa ba za mu bar wannan abin ya kwanta ba sai mun tabbatar da cewa an gano wanda ya kisan nan don a ɗau mashi hukunci. Kuma alhamdulillahi an kama shi, kuma an gaya wa duniya cewa ga waɗanda suka wannan illa. Saboda haka wurare da yawa muka da irin wannan, duk wanda muka sani wallahi in aka yi abu ba daidai ba mukan ɗauki mataki don mu tabbatar da cewa kowa an ba shi haƙi. Abin da kullum ke gaya ma al'umma shine wallahi ban zo don in ɗauki haƙin kowa ba. Allah ya sani, kuma muna bakin ƙoƙarinmu, kuma za mu ci gaba da yin wa'annan abubuwa har sai mun samu sauƙi. Wato akwai abubuwan tsaro wanda yake ba wai sai ka zo midiya ka yi magana ba, saboda yana da mahimmanci wasu abubuwan ka ɓoye su. To kamar a cikin shekara ɗayan nan, in an ce kai da kanka ka ba wa kanka maki na ƙoƙarin da kai a ɓangaren tsaro, me za ka iya? Idan aka ce in ba kaina maki, zan ba kaina 75. To shikenan, tun da ka faɗi haka, bara mu kalli wasu ra'ayoyin mutanen Zamfara da muka tattaro kan harkar tsaro, sai mu ji su kuma daga ɓangaren su me suke gani. Sunana Maryam Ibrahim Ruwan Ɓore. Gwamna, Ruwan Ɓore an ce za a kai mana ma'aikata shekara da shekaru, har yau ba a kai mana komi ba. Su dai 'yan garin su dai annan suna iyakar kokarin su, amma mu har yau ba mu ga ma'aikatan da an ka kai mana ba. Sunana Mariya Bashar Ruwan Ɓore. To mu yanzu rayuwar mu ai ba wanda gudanar da ita da muka yan ba cikin tashin hankali ba, saboda wanda an ka koro shi ya bar gidan shi, ya bar komi nashi, mi yake cikin ba cikin rayuwar bakin ciki ba wani kwanciyar hankali gare mu, ba wani jin daɗi gare mu. Mu yanzu mun zama kawai ma ba awaki muke cikin jiha, har ma awaki sun yi mu daraja cikin waga jihar ta Zamfara. Sunana Sani Lawali Ruwan Ɓore. To rayuwa wannan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, don muna cikin halin la haula ina rayuwa. Na daidai an raba mu da muhallan mu, an ƙone mana gidaje, an kwashe mana dukkanin abin da mun ka tara, an kwashe mana abinci, ba mu san halin da muke ciki ba yanzu, illa iyaka sai dai wanda ya ga Allah ya tallafa mana. Ina ganin mun nemi jami'an tsaro tun tsohuwar gwamnati, sannan ita ga gwamnati muna ɗaya daga cikin monitors wanda mun kai mata kamfe ba da irin tamu gudumawa na wannan gwamnati bi izinin lahi sai ta kai. To amma har inda yau ka magana mu dai Ruwan Ɓore an mai da mu saniyar wari, ko ba mu ɗaya daga cikin jiha ne, amma wannan rayuwa ta yi muni da yawa. Gwamna, ga abin da mutanen nan suke faɗa, al'ummar jihar Zamfara ne, gashi ka ce ka ba kan kashi 75 cikin 100. Kashi 75 cikin 100 kwarai da gaske. A ce. Kwarai da gaske.
kamar misali a ina aka samu kuma wannan matsala? Ba ruwan ɓaure ba, akwai wurare da yawa wanda za ka ga cewa akwai jami'an tsaro, amma lokaci muna zaune a Zamfara za ka ga an ce an turo daga Abuja a cire wannan jami'an tsaro. Ya zan yi? Duk dokar da na bayar ba za su yi ba sai abin da Abuja suka ce. Asin san da matsala. Waye ke janye su misali? To sojoji ne, saboda haka daga command ɗinsu ne. Amma ka taɓa bibiya don tabbatarwa? Kwarai da gaske, na je ba sau ɗaya ba sau biyu ba, na yi mitin da chief of army staff ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Ya zo Gusau, mun tattauna da shi. Na bi su duk inda zan yi magana akan cewa muna neman taimakon sojoji a wa'annan wurare don mutane ba sa iya gudanar da ayyukansu na yau da kullum. Za su ansa mana cewa za su yi. To haka muke fama kullum. Yanzu abin da ke faruwa, lokacin da aka addabi tsafe, na je na samu chief of defense staff, na samu chief of army staff, kai har shugaban kasa na je na samu. Na ce, shugaban kasa, muna cikin wani hali, watakila kai baka san irin matsalolin da muke fuskanta a Zamfara ba, amma yau ya kamata in gaya maka don ka sani a san wani irin mataki za a ɗauka, wanda kuma wallahi da ba a gaya mashi gaskiya ba. Kai ina so in gaya maka, ko wannan community protection guard ɗin da muka yi, an je an gaya mashi gwamnati cewa wai na yi su ne don dai maganar siyasa, ba wai don a kare al'ummar mutane ba. Yanzu misali, kafin ma mu samu bindigogin da za su yi amfani da shi, idan ka san irin kalubalancin da muka samu sai Allah, amma cikin ikon Allah dai aka samu wannan bindigogi da suke amfani da su. Yanzu an cika shekara ɗaya cif. Kwarai da gaske. Da kuke kan wannan iko. Kwarai. A ce a shekara ɗaya kullum kana dogaro da misali taimako daga kamar wajen shugaban ƙasa, kuma gashi har yanzu kamar inda kake bayani kamar har yanzu baka samu ba? Ai dole ne, kamar yadda na gaya maka, ban da soja, ban da iko a kansu, ban da iko a kan ɗan sanda. Dan da ina da iko, wallahi billahi da yanzu maganar tsaro ta zama tarihi a jihar Zamfara. To haka kenan za a tafi misali kai daga bangaren ka ba abin da za ka iya yi? Abin da zan iya yi shine wa'annan ma'aikata da na ɗauka su ne wanda suna ƙarƙashina, na san cewa idan na ba su oda za su yi, suna bi. Amma dole ne a kullum ɗin in je in kai koke ga wa'annan mutane wanda muna tunanin idan aka ba su umarni za su yi. Wato abin da ke faruwa, bari in gaya maka, na je na gaya mu shugaban ƙasa, kuma an ba mu sojoji fiye da yadda kake zato da kayan yaƙi wanda da bai sani ba. Saboda haka ya taimaka mana. Amma me ke faruwa? Yanzu haka sojojin nan sai sun je za su yi operation, sai a kira su a ce ban da wannan wurin, ban da wancan wurin. Kafin mu zo ka ci gaba da wannan bayanin, a ƙa'ida idan an ce an samu ci gaba, musamman kamar ga Zamfara da aka tarwatsa mutane da dama daga ƙananan hukumominsu, idan an ce har an kai kashi 75 cikin 100 na ƙoƙarin da aka yi, ya kamata ya zuwa yanzu mu ji an ce kamar an mai da misali mutanen ƙaramar hukumar kaza inda suka fito, mutanen ƙaramar hukumar kaza an mai da su, aƙalla an samu nutsuwa da kwanciyar hankali, sun koma sun ci gaba da ayyukansu da noma da abin da suke. Yanzu haka in ka je akwai ƙauyuka daban-daban wanda sun koma ƙauyukansu kuma suna noma. A yanzu haka ka je ka bincika, kai ɗan jarida ne, saboda ka ba ma wai sai an gaya maka ba, kai ka san yadda za ka je ka bincika ka gani, ka manta da maganar siyasa, a yi abu tsakanin da Allah, ka je ka duba za ga cewa da yawansu sun koma mahallansu. Kamar misali ina da ina misali kamar yanzu ko nan tsafe mutane da yawan sun koma wurarensu. Idan ka je ƙaura, ka je Shinkafi, har su birnin Magaji, ko shekaran jiya na je Maradun, da yawa mutane sun koma ƙauyukansu. Waɗanda suke tare da mu a cikin zauren nan, domin waɗanda suke son gabatar da tambaya akan abin da ya shafi tsaro, mu gani.
To. Sunana Jamila Muhammad Zurmi. I'm a staff of the Federal Ministry of Justice. Governor, ka yi magana the effort you have made na duk wannan abun tsaro, the challenges and everything. Amma ka yi ƙoƙarin bringing in technology, maybe the use of drones, the in collaboration with Ministry of Defense, instead of spending money akan Air Force, there can be in technology fitted with weapons, drones that can be used. Ina ganin ai gwamna ya fahimci wannan tambaya. All right. To watakila sai ka tashi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana engineer Dr. Nura Makoshi Marado, ni dan asalin Marado ni kuma ma'aikaci a jami'ar da ke Bayero Chemical and Petroleum Engineering. Ka yi magana sosai akan wato 'yan gudun hijira da a yanzu sun kuma mazaunansu. Ni ganau ne ba jiyau ba, saboda a shekaran jiya na je Zamfara, Allah kawai ya ceci rayuwata aka hanyar nan. A cikin Maradun, tambaye ka kai tsaye ka dan ƙara daga murya. A cikin Maradun akwai ko shekaran jiya da mutane idan za su je gona sai an ba su wato wani tsari, wa'annan unguwa yau za su je wannan wuri su yi noma, wannan unguwa yau za su je wani haka aka samu wani bawan Allah cikin gona da shi da iyalan shi gaba daya aka kwashe su. To tambaya ta anan ita ce, Your Excellency, a matsayinka na gwamna number first citizen na jiha, noma shine tushen mu a Zamfara. Idan babu noma, da shi muke ci, da shi muke rayuwa, da shi muke sayarwa mu ɗauki nauyin 'ya'yanmu da jikokinmu zuwa makarantu. Shin ka san cewa last year akwai ɗalibai da dama daga jami'o'i na university, polytechnic da college of education da suka drop out? Ka san cewa this year because of the insecurity da muke fama da shi, an yi harsashen cewa Zamfara na ɗaya daga cikin jihar da za a lokaci ya zan karshe kenan, Zamfara na ɗaya daga cikin jihar da za su yi facing din a lot of crisis na drop out na ɗalibai. Mai girma gwamna, me kai last year shekarar da kai, mai girma wani irin shiri gare ka na ɗaliban nan da za su drop out daga university? Wallahi akwai mutane da dama za su drop out. Mai girma gwamna sai an yi muna matakar godiya kwarai da gaske. To gwamna ga tambayoyi guda biyu. Ta farko Jamila Zurmi ta yi tambaye cewa shin kun gwada amfani da fasaha na zamani irin kamar amfani da jirage marasa matuka a wajen yakin da kuke yi da wannan matsalar tsaro? Jamila, wannan zan iya tabbatar miki cewa muna amfani da na'urorin zamani yanzu haka na ganin ta wace hanya ce za a bi a shawo kan wannan matsaloli. Idan za ki tuna da muka je Washington, mun tattauna akan amfani da na'urorin zamani don shi ne ya fi sauƙi kuma yake kusan ba a kashe kuɗaɗe da yawa da makamantansu amfani da su. Yanzu haka duk ayyukan da muke yi muna ne taimakon wa'annan na'urori da ake yi, kuma ba wai abu ne wanda kawai jiha ɗaya ce za ta yi ba. Dukkan munan arewa Najeriya, Katsina, Kaduna, Sokoto, Kebbi, Zamfara, duk abubuwan da ake amfani da su kenan ta kawo tsaro a wannan jihohi namu. Shi bawan Allah da yi magana na noma da ake, kowa ya sani cewa Zamfara mu manoma ne, kuma da ikon Allah muna nan muna duk bakin kokarin mu tabbatar da cewa al'umma sun samu sun yi noma a jihar Zamfara. Ba kuma Zamfara kaɗai ba, har suka tsina da makamantansu. Kamar yanzu ko shekaran jiya akwai rangers wanda aka yi training ɗinsu na su civil defense, wanda amfaninsu dama shine su je su taimaka wurare daban-daban a tabbatar da cewa mutane sun samu sun yi noma. Kamar tambaya biyu ya yi daidai da mun yi magana akan cewa kowa ya tashi ya yi tambaya guda ɗaya. Ya yi tambaya akan ilimi, adadin ɗaliban da suka haƙura da karatu. Kamar me kuke yi na tallafa musu ko kuma gazawa ce ta sadi suka haƙura suka fita? Wato matsalar ɗalibai tana da yawa,
abubuwan da muke yanzu shine cewa mun kawo scholarship, amma ko scholarship za a tantance wani irin courses ne mutane za su yi wanda za a taimaka masu. Na farko kenan. Na biyu, idan ya duba duka jami'o'in nan mun zauna da vice chancellors ɗinsu mu ga shin 'yan Zamfara guda nawa ne suke wannan wuri, menene matsalolin suke fuskanta. Kamar kafin mu tsallake maganar wannan tallafin karatu na scholarship da ka ce, yaushe ne kamar kuka gabatar da shi? Na scholarship? Na scholarship yanzu nan muka shekaran jima muka naɗa sakati, muna kai. Muna tattauna don mu tabbatar da cewa shin ɗaliban namu guda nawa ne, wani irin courses ne za su karanta, wani irin taimako ne za a bayar. Kamar yanzu in ka duba India, muna da 'yan makaranta da aka tura shekara wajen 3 suna nan suna galabaita. In ka je Cyprus, me kai misali akan su mun biya musu, wato kudin da ake bin su suna da yawa, dan tun da aka kai su kawai su aka kyale su aka zubar da su. Yanzu shi wannan tallafin karatu yaushe ɗaliban Zamfara za su sa ran cewa zai fara aiki, za su fara mora? Wannan scholarship ɗin kawai na tantancewa ne, amma yanzu in ka je Federal University Gusau akwai kudaden da muka biya na 'yan makaranta. Idan ka je Polytechnic su ma haka. In ka je School of Nursing duk mun yi. Ina fahimta kenan na cikin Zamfara ne suka fara cin moriyar na cikin Zamfara yanzu, da kuma ma har wa'anda suke waje. Kamar yanzu Cyprus, lokacin da suka galabaita sai da muka ɗauki kuɗi wajen kusan miliyan 200 da wani abu, muka je muka biya, muka ba da haƙuri. Yaushe? Ya kai wajen kusan wata 6 suka wuce. Yanzu haka ɗin tam ya ƙara dawowa, za su yi jarabawa da yawansu an hana su jarabawa. Yanzu haka sai na ba da kuɗi a kan cewa wajen kusan euro 100,000 a je a ba su don su samu su yi karatu da makamantansu. Indiya ma da haka. Sudan wanda haka aka ba su, sai da muka ba da kuɗi aka ɗauko su daga Sudan aka zo nan jami'ar Ahmadu Bello, jami'ar Usman Danfodiyo University. Idan na fuskanta dai akwai shirye-shirye da yawa akan ilimi da ake da su. Wato abin da ake cewa idan dambu yawa baya jin mai. To abubuwan da yawa gashi muna da karancin lokaci. Cikin alƙawuran da kai a lokutan yakin neman zaɓe akwai ci gaban al'umma da haɓaka rayuwarsu. Ƙwarai da gaske. Don haka ruwa ya faɗa ƙarƙashin wannan wanda ana cewa abokin rayuwa. Sosai. Ka bara mu fara jin ra'ayoyin al'ummar Zamfara kan ruwa, sai ka ba mu naka bayanin akai. Sunana Maryam Usman. Wani wuri sai ka ba da 200 aka baka jarkar ruwa kamin ka samu na sha, amma munan unguwanmu muna ba da naira 100 ne a bamu. Gaskiya muna da matsala akan dai ta gudanar da ruwan sha da na bayan lalura, don muna da su gaskiya. Kuma idan ba mu da ruwan sha sai mun je hattan etarin lambu mun diddiba sannan mu samo ruwa, don muna da matsalar ruwa gaskiya da yawa. Muna roƙon gwamna ya taimaka mana don hunan da za mu samu mu yi ɗiban ruwa. Sunana Muktar Aliyu. A hakikanin gaskiya mu muna samun matsalar ruwa wannan yanki, don tun lokacin da Rima ya ɗauke wannan tanki na gidan ruwa muka cikin wahalar ruwa haka, ba mu ma dai taɓa samun wasu ruwa wadatacci ba, dai kullum muna wahala da mu da 'ya'yanmu. To sunana Hauwa Musa. Ko wani gwamna ya haushi na shirya mana ƙarya ce za mu samun ruwan sha, ba mu same su ba. Rabon mu da samun ruwan sha tun zamanin marigayi Shehu Shagari, rabona ni dai na san da a samu ruwan sha nan bangaren Tullukawa da Yaggada. Ba mu da ruwa, in mun samu ruwa sai dai an manta hicen binin ruwa mu samu ruwa, amma nan dai babu ruwa. Ko azumin bara da wajen 10 ya mutu wurin ɗiban ruwa, bariya da 9 ya mutu wurin ɗiban ruwa. Har bisa hazawo ba mu da ruwan sha mu nan bangaren shiya. Gwamna, daga ganin wannan matsala babba ce, me za ka yi a kanta? Don wannan matsala tana buƙatar mataki ne na gaggawa. Ina so in tabbatar maka, lokacin da muka anshi wannan mulki a cikin garin Gusau an yi wata 5 babu ko ɗigon ruwa. Na farko, duka mashin nan sun lalace na water board. Na biyu, babu kudin chemical da ake basu wanda za su zan su tace a ba al'ummar ruwa.
fiye da wata 5, wato abun ya ɓaci. Amma da ikon Allah cikin sati 1 muka je muka so sababbin mashin wa'anda aka sa a nan water board a Gusau. To abin da zai bada mamaki mai tambaya sai ya ce ko dan kai ma a Gusau kake zaune amma duk komai sai a ce Gusau ina sauran kananan hukumomi. Cewa ko maradun yanzu haka idan ka je sun yi wata nawa ba su da ruwa, mu ne muka je muka buɗe musu ruwa, muka yi bohol, muka gyara, muka gina sababbi. Yanzu haka in ka je maradun akwai ruwa. Idan ka je ƙauren na moda, idan ka je shinkafi, idan ka je gumi, duka babu inda ba mu kai masu ruwa ba, balle gina boholes na zamani na solar motorized, ko ina ana nan ana yi. Yanzu ga wata tattijuwa nan da ta yi magana, ta ce rabansu da ruwa tun zamanin shagari. Kaga wasu ma a cikin zauren nan ba a haife su ba kenan. Wato wanne irin taimako za a yi musu na kai tsaye? Duka wa'annan duk yanzu haka muna da tim da suke zagayawa kowane ƙananan hukumomi mu tabbatar da yawan irin matsaloli ne suke fuskanta. Ko cikin garin Gusau da muke magana, yanzu haka tun da aka faɗaɗa Gusau ba a yi sababbin hanyoyin ba da ruwa ba. Sai yanzu ne muka ɗauko expert waɗanda suna nan sun gama zanen baki ɗaya wanda duka kewaye da ko'ina za a samu ruwa. Kuɗin da za mu kashe kaɗai a wannan ya fi biliyan 25 a Gusau kenan. A iya Gusau. A Gusau kawai kenan. Ballantana ka je sauran ƙananan hukumomi. Ƙananan hukumomi duk inda muka san cewa akwai wani borehole da ya lalace, ko na tuƙa-tuƙa ko na zamani, muna gyarawa. Kamar wannan dattijuwa, ba shakka watakila za ta iya jin wannan tattaunawar tamu. Wannan albishiri kake sa mata? Insha Allahu su kwantar da hankalinsu, matsalarsu ta kusa karewa. Ko da nake zagaya wancan sati akan hanya daga nan Mayanci zuwa Gusau, akwai inda muka tsaya sallah. Maganan da suke shine cewa bohol ɗinsu ya lalace. Don haka wannan dattijuwa nan da wata 6 ko yaushe suke sa ran da? Insha Allahu ba za ka wata 6 ba, za mu san duk yanda za mu yi da ikon Allah mu je mu ga menene za a yi. In bohol ne za a yi, za mu yi masu. In na zamani ne, ka san BBC da bin kwakwafi fa za mu taho fa Zamfara mi bibiya. Ai ba na faɗin abin da in ne alkawari to zan cika shi. To ina ganin masu kallonmu da sauraronmu da kuma waɗanda muke cikin wannan zaure, kada ku manta cewa wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC tare da taimakon gidauniyar MacArthur. Shiri ne wanda ake kira a faɗa a cika, kuma kafin mu ɗora za mu ɗan tsahirta domin a ɗan sha ruwa kafin mu dawo daga baya. Barkanmu da dawowa kuma masu kallonmu da sauraronmu da waɗanda muke cikin wannan zaure, kada ku manta a yau shirin a faɗa a cika ya samu bakuncin gwamnan jihar Zamfara ne, Dr. Dauda Lawal dare. Kuma muna bibiyar alƙawuran da ya yi ne lokacin yaƙin neman zaɓe, ɗaya bayan ɗaya mukan tattauna a kansu. Wani daga cikin abubuwan da ka yi alkawari a kai shine haɓaka noma da abinci a jihar Zamfara. Dama jihar ce da aka santa da wannan sana'a. Wataƙila kafin mu je kan abin da za ka faɗa, za mu saurari mu kuma kalli wannan fefe sai mu ga ta inda za mu fara. Kuma sunana ni Suraji Abubakar Kwana. Na farko dai gonakin da ke gare mu daji suke. Muna neman taimako, a taimake mu da taki, a taimake mu ma har da abinci don ba mu da shi. Wallahi ba mu da abinci, kuma muna neman taimako. Gwamna ya taimake mu da abinci ya kuma taimake mu da taki. Sunana Isa Ibrahim Rambore. Saboda haka muna cikin wannan muna neman gwamnati don Allah da Annabi ta dibe mu da idon rahama. Allah dibe mu da idon rahama. A taimaka mana bisa ga yanayin da muke ciki. Domin a halin yanzu ga ruwa an yi na shuka, amma ba mu da halin zuwa mu yi kaibe ko mu yi noma ko mu yi shuka. Ana zuwa ko a halbe ka ko a ɗoke ka. A halin yanzu ga munan ma ba gidajen mu muke ba.
gwamna waɗannan manoma ne amma suna kukan ba ma abinci. Me za ka iya cewa game da wannan? To, alhamdulillah na saurari ƙorafinsu kuma zan iya tabbatar maka da cewa wata 3 da suka wuce kafin damina ta shigo, idan ka duba in ba ka da mu za mu baka record ɗin irin kayayyakin noma da gwamnati ta saya, tun daga mashin na zamani wanda mutane za su yi amfani da shi wajen huɗa, da iri wanda za su shuka, da maganin feshi wanda za su sa a gonakinsu da makamantansu. Mun zagaya duka ƙananan hukumomin nan 14 ko mun raba su. Wannan na noman rani kenan. Yanzu haka mun yi tanadi. Wannan kamar yaushe ne kuka yi wannan? Ya kai wajen wata 2 da suka wuce kenan. Za mu iya baka duka records ɗin da duka local government by local government da muka je muka raba takin zamani. Manoma ko kuma a'a 'yan jam'iyya 'yan siyasa? Ai kamar yadda na faɗa, yau Dauda gwamnan Zamfara ne ba gwamnan PDP ba. Saboda haƙƙin kowa, ko kai ɗan APC ko PDP ko kana siyasa ko baka siyasa, haƙƙinka yana kan Dauda. To wannan fa wani manomi ne daga cikin manoman jihar Zamfara yake cewa a taimaka musu da taki. Idan kana so za mu baka bidiyo na local government da local government da muka zaga, ni da kaina na je, ba wai aikawa ne ba, wanda muka raba kayayyakin noma tun daga iri, takin zamani, irin galma ta zamani da abun feshi, duka ƙananan hukumin nan ba inda ba da su ba. Na noman rani kenan. Yanzu haka mun yi tanadi na noman damina. To kafin mu shigo damina, kamar takin da ka ce kamar ya kai mota nawa aka raba? Babu local government da mu ba su aƙalla mota 5 zuwa 10 ba. To ƙididdigan kuma manoman da suka ci gajiyar shirin fa? Eto, ai dama ba za ka iya cewa ka ba kowa da kowa ba, zai yiwu ba. Ai in kace zaka ba kowa to kai ma ka san ƙarya kake. Amma akalla in kace kashi. Amma akalla mutane sun samu. Misali kamar inda ɗazu ka faɗa ka kai kashi 75, misali yanzu idan an ce manoman jihar Zamfara da suka ci gajiyan nan za su kai kamar kashi nawa a ciki? To zan iya cewa sun kai kashi 20. Na fahimta. Manoma wanda muka ba wannan tallafi, kuma kamar yadda na ce duka za mu baka videos in local government da local government da ni da kaina na jin da kaddamar, ba wai na aika ba ne ba. To amma ba ka ganin kashi 20 cikin 100, ɗazu da kai 70 ai an ce ka yi ƙoƙari, yanzu 20 cikin 100 fa. Ai wannan ma mun yi ƙoƙari. Ka san yadda muka samu jihar tukunna? Akwai ina kuɗin ma ake samu wasu tukunna? An san yadda muke samun kuɗaɗen? Ai ƙoƙari ne. Da suna samu? Amma ka san dai kashi 20 cikin 100 ko a makaranta mutum ya faɗuwar wasu. Wannan na noman rani ne kamar na gaya maka. To, ina jin ka na damuna. Ai dole ka fara ta wani wuri. Haka. Saboda ai ba mu da kuɗin da za mu iya cewa kowa sai an bashi, ba zai yiwu ba. Wannan ba gaskiya bane ba. Duk wanda ya ce maka zai haka to ƙarya yake. Mu kuma ba ma ƙarya, ba ma ƙazafi. Abin da za mu iya yi shine muke gaya ma al'umma cewa za mu yi. Kuma mun yi, ko muna kai. Saboda haka za mu ƙara. To ina ganin gwamna kafin mu tsallake bara to za ka iya amfani da wannan abin magana, sai ka faɗi suna da inda aka fito, kamar inda muka yi magana da Allah a takaita aje kai tsaye kan tambaya saboda lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Musa mai lafiya mada dan jihar Zamfara ne ni. Duk da muna tattaunawa kan sha'anin noma, amma damuwar mutanen jihar Zamfara ta fi karfi akan sha'anin tsaro. Kasancewa shi kan shi noman in babu tsaro ba zai yiwu ba. A lokacin yakin neman zaɓe, mai girma gwamna ka jaddada ƙudurinka na ganin cewa ka tabbatar da jihar Zamfara ta samu tsaro, kuma a cikin ƙoƙarinka na bayanan in tsaron ya samu alfanun da za a ci, noman na ciki. A yayin da kake
yakin neman zaɓe da alƙawura akan sha'anin tsaro. A wannan lokacin kamar yadda ka faɗa a baya cewa baka da soja baka da ɗan sanda. Gwamnonin da suka gabata waɗanda ka gaza wasu su baka yi tunanin ba su da soja ko ɗan sanda ba a wannan lokacin. Sannan duk kalar korafin da kai gabatar na matsalar da kake samu daga Abuja a yanzu su ma lokacin da suna mulki sun gabatar da irin wannan korafin. A tunaninmu lokacin da kake naka alƙawura kila kana da wani abu da za ka yi banban da su wanda zai kawo. Mun gode sosai. Assalamu alaikum. Sunana Shafa'atu Yambala. Kamar magana da mai girma gwamna ya yi gaskiya ba maganar sha'anin tsaro ba ne zai. Ki matso jikin abin magana sosai. Ba maganar sha'anin tsaro ba ne zai yi. Magana zan yi lokacin da ya ce yanzu ya zama gwamnan jihar Zamfara ba gwamnan PDP ba na APC ba. Amma yau an waye gari akwai mutanen da sun yi shekara ɗaya ba su da albashi cikin gwamnatin shi. Mutanen da suka riƙe mukamai daban-daban lokacin gwamnatin da ta wuce. Bayan an naɗa kwamiti kusan 3 waɗanda za a tantance su, kuma an tantance su amma har yanzu ba mai da suran ayyukansu ba. Muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske Shafa'atu. Na farko Shafa'atu, ina tabbatar maki da cewa da muka ɗauki wannan gwamnati akwai matsaloli da yawa na magana albashi. Na farko abu ne wanda kika sani waccan gwamnati ta bar bashin ma'aikata kusan wata 4 wanda da ikon Allah mun biya su a lokacin kwata-kwata. Na biyu sai muka duba akan cewa akwai tsare-tsaren da gwamnatin da ta wuce ta yi na a ringizon ɗauko ma'aikata daga ƙananan hukumomi aka sa su a cikin jiha wanda kuma ba a bi ƙa'ida ba. Shi yasa muka sa kwamiti ya je ya tabbatar da cewa an tantance kowa kuma an ba shi haƙƙin shi. Na biyu kenan. Na uku, ma'aikata wanda 'yan siyasa ne, political appointees ne. Ya kamata da a ce gwamna kafin ya wuce duk ya biya wa'annan mutane tunda shi ya naɗa su. Kamar yanzu babu yanzu a duk wanda na naɗa political appointee. Don haka dama ka san da wannan matsala kenan a ƙasa. Kwarai da gaske. Ya kamata da kun tambayi gwamna me yasa bai ba ku haƙƙin ku ba ku da ya naɗa as political appointees. Ba hurumi na bane in biya su wa'annan. Saboda na farko ma abubuwan da duk aka yi ba kan ƙa'ida ba. Idan kana son record ɗin duka za mu baka, amma ina tabbatar maka duk wani ma'aikaci wanda aka je aka tantance cewa ma'aikaci ne ko na state ko na local government wala mun biya su. Yanzu ai ka sani a ka'idar ɗaukan aiki ko kuma aiki a Najeriya in ka samu babu ma record ɗin ai. Idan ka samu matsayi na siyasa za ka iya tafiya ka ajiye aikinka ka gama ka dawo ka ci gaba da aiki. Ka san da wannan? Yawwa, irin wa'annan mutanen ai mun san da su wanda in dai ka bi ƙa'ida da ake sawa akan cewa kana ma'aikaci amma za a baka political appointment, ya kamata ka koma ofishin head of service. Akwai takardun da za ka cika wanda zai baka dama cewa ka aje wannan aiki temporary ka ɗauki political appointment, wanda kuma in ka aje wannan political appointment za ka koma. Irin su ina tabbatar maka duk wanda muke da irin wannan ya yi abin da ya kamata mun mai da shi aiki kuma mun biya shi albashi. To don haka yanzu waɗanda basu ba ana nusantar da su su yi wannan tsarin za ka mai da su aiki. Za ka mai da su aiki. Babu. Ai abun kawai kara zuwa kai shi. Wato idan a lokacin nan muna da political appointments. Koma magana waɗanda kai magana da su da farko. Waɗanda ka ce ana magana tantance su. A wanne matsayi ake a yanzu? An tantance su an biya su ko kuma a tantancewar akai kawai ba a biya ba? Wanda duk na sani wanda aka tantance an biya shi albashin shi. Kai ba ma shi ba, ka koma pension. Ka koma to idan na fahimta kenan kamar ita Shafa'atu ma kenan ba ta cikin waɗanda suka aka tantance balle ma ta anshinata. To ban san ko ita political appointee ce ba ko ita civil servant ce ba. Wannan aikin head of service ne. To shikenan bara mu koma tambayar mu ta farko da Malam Musa yayi. Malam Musa. Haka. Na ji daɗin wannan tambaya na shi.
na akan cewa ban san da cewa su waɗanda suka wuce cewa soja da ɗan sanda da makamantansu ba su hannunsu, wannan gaskiya ne. Amma yana tabbatar maka cewa akwai bambancin da mu irin tsarin da muka yi da kuma irin mahimmancin da muka ba tsaro. Shi ne ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ma muka yi wannan community protection guard. Na farko kenan. Sannan yau abun kunya ne a ce muna da shugabanni har ma minista kuma na tsaro. A ce menene tsarin naku da ya sha bamban da na sauran gwamnati? Shi ne nake gaya maka, na farko da muka tunanin cewa da muka ga cewa ba mu da ɗan sanda, ba mu da soja, ba mu da civil defense, shi yasa muka kirkiro wannan community protection guard wanda su muna da iko a kansu. Za mu iya ba su umarni su je su yi kuma suna yi. Ka je ka bincika ka ji wani irin rawar gani ne suke takawa a ƙananan hukumominsu. Yanzu za mu motsa gaba, shine wani daga cikin alƙawurinka da kai shine na maganar kyautata harkar lafiya. Hausa suka ce wai lafiya uwar jiki. To bari mu kalli ra'ayoyin wasu mutanen Zamfara kan yanayin tsarin lafiya da ake da shi a jihar a yanzu. Sunana nan za Hamza, na haihu cikin gida. To babu ingantaccen dai abin da za a zama zuwa asibitin gaskiya. Gaskiya na fuskanci kalubale amma dai kuma Allah ya sassauta ma. Su ma yanzu jariranmu in muka haihe su cikin wani yanayi irin ciwon nan da ake samu nan da nan sai yaro ya canza kala ga idanun shi. To idan muka je asibiti kuma ciwon yana cace kuɗi da yawa kuma gaskiya yanayin ba na malam talaka ba ne ba. Gaskiya dai babu wani tallafi da muke samu in ban da irin wannan ɗige-ɗigen magungunan da ake mana. Muna buƙatar taimako sosai wanda za mu samu mu ci gaba da kiwon lafiya jariranmu da mu kanmu da abin da za mu shayar da su wanda zai gina musu jikinsu. Sunana Sadiya Sani. Muna son ya taimaka mana ta hanyoyi na kiwon lafiya. Komi za ka sayi sai in ka hitar da kuɗinka sannan niya ka samu lahiyar ka abinda da Allah ya taimaka maka ka samu. Kuma da likitoci masu kyawu don ba mu da su ƙwararri masu kyawu. Kaji ta farko mai da jariri ta yi maganar tallafi. Har yanzu akwai wannan tsarin na lafiya kyauta ne? Buhari, zan so ka samu lokaci ka zo ni da kaina in kai ka ga irin asibitocin da muke fama da shi a jihar Zamfara. Shekaran jiya na je Talata Mafara. Wallahi ko maƙiyinka ba za ka so gara ta haihu akan titi da ta je asibiti ta haihu. Gara akan titin nan ko a gida ta haihu. Saboda me? Saboda yanda muka samu condition ɗin asibitocin nan. Muna da bidiyo. Zan baka bidiyon nan ka nuna ma duniya irin asibitocin da muke da shi a yanzu a jihar Zamfara. Ba nan kaɗai ba, na zagaya duka ƙananan hukumomi, na ga irin yanayin asibitocin da muke fama da su. Shi ne dalilin da ya sa a watan 11 na 2023 na fitar da doka ta ɓaci akan kiwon lafiya. To misali bayan doka da ka gabatar tun da dama watakila da ka san da waɗannan matsaloli kafin yakin neman zaɓe. Ban shiga asibitin na gani ba, sai da na shiga na gani. Amma lafiya tana cikin abubuwan da kai alƙawarin cewa za a inganta. Ya zuwa yanzu akalla wata 12 a cikin ofis. Me kai takamaimai na ciyar da tsarin lafiya gaba? Ka ɗauki ka je ka kai su Bukuyim, Nasarawa, Burkullu, ka ga yanda asibitin take da kuma yanda asibitin take yanzu. Na farko kenan. In ka bar Nasarawa ka zo Maru, ka je ka ga yanda asibitin take da yanda take yanzu. Ka je Maradun, ka ga yanda asibitin take da ka ga yanda asibitin take yanzu. Ka je Tsafe, ka ga yanda asibitin take da yanda asibitin take yanzu. Ka je Ƙauren Namoda, ka ga yanda asibitin take da kuma asibitin yanda take yanzu. An tsara shi, an gina shi ya yi kyau. Ai ita wato
ina son ko gobe da Allah zan haɗa ka da crew ka je kai da kanka ka je ka ga wa'annan asibitocin me suke ciki. Ka san da yawan mutane za su tambaya su ce ba zahirin ba, ma'ana ba ginin ba, menene a ciki ne aka samar da taimakawa da wato da ginin da na'urorin kai ba dai Gusau ne babban birni ba, wannan asibitin ke ji da shi Yariman Bakura, ka je ka ga yadda Yariman Bakura take asibitin. To su fa ma'aikata ma'ana jami'an kiwon lafiya da yawansu sun gudu, don na farko da ba a biya su kudadensu ba. A Yariman Bakura mun samu basussuka iri daban-daban na likitoci wanda yake an fi shekara 2 ba a biya ba. Ba ƙarya ba ne ba, takardun suna nan sai mu baka ka nuna ma duniya. Idan ka je duk asibitocin nan duka wa'annan matsalolin ne, ni da kaina na zagaya na gani da kaina, na zauna da duka medical directors nan na asibitocin nan na tambaye su menene matsalolin kuma dukan sun gaya mu. Yanzu ko nurses da muke da shi, muna da school of nursing a Gusau, muna da school of nursing a Tsafe, akwai a Zurmi, amma me ke faruwa? Za ka je ka ga asibitocin nan wallahi babu nurses ɗin nan, sai yanzu ne muka sa ana ɗaukar su kuma a yi training ɗinsu don kula da kiwon lafiya. Yanzu ka asibitin Yariman Bakura, idan ka je kai ko abin scanning wallahi babu shi. Ka san alƙalima suna nuna cewa akan ci gaba da samun mutuwar mata masu ciki yayin haihuwa. Kamar yanzu wannan, kai da kanka ka faɗa ka ce gwanda ta haihu akan titi. Da muka fara, wata 3 da muka fara, akwai medical outreach da muka yi. Shi ma records ɗin yana nan. Mun ɗauko mutane masu yoyon fitsari daga duk ƙananan hukumomin nan guda 14. A inda za a iya masu wannan aiki shine a cikin nan Yariman Bakura, shi kan shi sai da muka gyara wurin kafin likitocin su samu su yin aiki. Ka san wasu jihohi, tun da magana ake ta Najeriya, akwai jihohi waɗanda suke ta kwarorinku, mata masu ciki kyauta suke haihuwa. Kiransu ma ake su haihu. Kai wannan alƙawari za ka yi wa mata masu ciki a jihar Zamfara daga yau a daina ganin irin Buhari, wannan abubuwan mun fara, kuma abubuwan nan ci gaba muke yi, don yadda muka samu ɓannar ta wuce misali, ba za mu iya gama shi lokaci guda ba. Amma mun ɗauko hanyoyi wanda za mu gyara wa'annan abubuwan da suka. Shi sa na ce kai da kanka don Allah ka ɗauki crew ɗinka ka kai su duk wa'annan garuwan da na lissafa maka, ka nuna ma duniya ko da gaske muke ko ƙarya muke yi. Na fuskanci a ɓangaren lafiya akwai masu son yin magana sosai. Ga wata baiwa Allah nan mai wannan yalon ruwan ɗorawa ta tashi. Ga abin magana nan a kusa da ke sai ki magana. Assalamu alaikum, Your Excellency, muna maka barka da zuwa. Sunana Amina Ibrahim. Zan yi magana ne akan harkar lafiya, saboda za mu iya tuna watannin baya ka ziyarci wani asibiti ba zata, haka yi declaring in state of emergency a health sector. Mata da dama sun ji daɗin haka saboda 200 na iya kashe mace, 200 kuma na iya raya ta. That is postnatal hemorrhage da ke samun mata yayin da suka haihu. To daga baya sai muka ga cewa kamar kama yadda akalan wajen renovating ɗin wasu hospitals, inda muke ganin me zai hana a mai da akalan nan wajen training ɗin ma'aikata da kuma ɗaukan wasu, ganin cewa ma'aikata da dama na lafiya sun bar jihar Zamfara. Haka kuma akwai no indigens da ke aiki a jihar Zamfara waɗanda medical personnel ne. Wasu an daina biyan su, wasu da suna yin voluntary, an daina biyan su sun bari. Me zai hana a mayar da akalan instead of creating din schools na health da kuma renovating din hospitals, a ba da gudunmuwa ga manpower, that is yes manpower, na ɗaukan ma'aikatan lafiya da training. Tambaya gwamna ya fahimci abin da kike so. Wato bari ansa mata quickly. Magana ce akan ba da horo ga kamar jami'an lafiya maimakon gine-gine. Kwarai da gaske. Na farko dole sai an yi ginin nan, ta nan ne su kansu masu ba da kula da lafiyan za su iya tsayawa su duba mutane. Na farko kenan. Wannan asibiti kike magana yanzu in kika je ki ga ayyukan da ake yi. Suna nan ana yi daga wards ɗin
ko ta ina an barke asibitin nan ana aiki. Ko ta kwana biyu ne bata je ba. Ah, Ita ina son magana ta da je. take yi. Ina Ba wai zuwa. aikin take magana ba, me zai hana Na a sani bada horo ma'aikata inda ko a gida idan ko ta da kama muka za a iya bada taimakon gaggawa a yanzu haihuwa. haka muna nan muna training nurses ɗinmu, sannan na ba da dama akan cewa duk wani likita da zai iya zuwa ya mana aiki a Gusau, ko da za mu yi doubling salary ɗin shi ne, a kawo shi. A Gusau? A Zamfara. Gusau ne za a fara tukunna, tunda nan ne za su yi training, daga nan ne za a yi posting ɗinsu zuwa wurare kaza. Mun ba da wannan daman saboda da yawansu sun gudu don ba a biya su ayyukansu kuɗaɗensu ba. Mun zo mun samu ba su suka ita jihar Zamfara alƙaliman kamar jami'an lafiya nawa ne a jihar Zamfara? Kana da takamaimai alƙaliman su? Wato ba zan iya gaya maka takamaimai mutane ba, amma mun riga na sa an yi abin da ake ce ma need analysis na kowane asibiti across duka ƙananan hukumomi 14. Mun san irin ƙarancin da muke da su na ma'aikata. Shi yasa nake matsawa akan yanzu cewa duk wani wanda zai iya zuwa mu biya shi ko da albashin nawa ne. Assalamu alaikum warahmatullah. Sai kin ɗaga murya. Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Hajara Abdu, ni 'yar tsafe ce daga garin Magazu. So ana magana akan kiwon lafiya. Shine sai na ce to mu yanzu duk wanda ke bin hanyar Gusau, tsafe, tufuntuwa ya san irin yanayin hanyar nan da ake bi. Sannan Magazu, garin Magazu da ake da ba ta da asibiti. I consider it as ba asibiti saboda gado guda ɗaya akwai cikin asibitin Magazu. Sannan babu likita, sai an tai wani wuri an je an biɗo. In emergency ya kama nan cikin garin Magazu, misali an yi attacking mutane aka kawo su emergency, babu ko inda za a aje shi, sai an gangara an tai tsaye. The same thing tsahe, shi ma asibitin tsafe ba a iya samun komi, dole sai an yi proceeding to. To muna matuƙar godiya. Hajara tana da tambaya guda biyu a haɗe. Ɗaya ta lafiya ce, ɗaya kuma ta hanya ce. Duk dai suna da alaƙa da lafiya. Ka san wani lokacin idan rashin lafiya ta kama hanya kafin a kai inda za a je, in ta muni sai ka ga abin da ba a fata ya faru. To tana magana cewa a tsafe kamar ma babu asibiti ne? Hajara, wato ba ma wai asibiti yake magana ba. Su asibitocin da muke da su yanzu, menene matsayinsu tukunna? In ba ke lafiya ma za a kai ki asibitin ki je ki samu magani, na farko kenan. Saboda haka wato abin in ka duba yadda muka samu jihar, kusan komi ya lalace ya taɓarɓare. Yanzu ne muke digging foundation na fito da jihar. Duk inda zan samu lokaci zan iya maka bayanin irin matsalolin da muka samu tiriyan wanda yake shekara da shekaru ba a yi su ba. Yanzu takamaimai ga asibitin Magazu ta yi magana. Ba su da asibiti, a tana magana ba su da asibiti. Yanzu tsafe me za a iya yi musu yanzu ba su da asibiti? Well, abin da za mu iya cewa bari mu gama gyara tsafe tukunna. Mu tabbatar da cewa in ma an samu irin wannan ba muna fata ba, za a yi zuwa tsafe a kula da mutane. Wannan ne fa tsarin da ka ce ka ayyana shi a matsayin doka ta ɓaci. Buhari, asibitin kafin ka fara gina wani asibitin wanda kenan ka gyara su matukunna. In baka gyara baya za ka yi. Yanzu kake maganar likitoci, in mun je mun gina a Magazu yanzu haka, ina likitocin da za su yi? Ina nurses ɗin da za su yi? Ka gyara wanda ka samu matukunna kafin ka fara tunanin wani abu ba. Wannan dai yana cikin plan da nan gaba idan muka ci ƙarfin asibitocin nan muka tabbatar da cewa kowane asibiti a kowane local government mun yi mashi yadda ya kamata, to sannan sai mu fara. Kamar zuwa yaushe ka san ɗan adam da akwai ƙaguwa. Ba zan iya ce mata za mu iya, saboda yanzu duk asibitocin da muke gyara dukkan ƙananan hukumomin babu asibiti guda ɗaya da za ka je ka ce wai ka zama okay. Ba ma Magazu ba, akwai wurare da yawa wanda in mun gama gyaran waɗannan asibitocin sannan sai mu zo mu fara tunanin wani sababbi ne za mu gina nan gaba insha Allah. Muna da shekara 3 nan gaba da ikon Allah. Ana cewa wai komai yayi farko zai yi ƙarshe. Lokaci ya gangaro kusan duka lokacin da ya kamata mu ɗauka domin gabatar da wannan shiri
mun cinye shi idan muka ce za mu ci gaba da tattaunawa kwana sai mi ana tattaunawa. Masu sauraron mu da kallon mu da kuma waɗanda muke tare da su a cikin wannan zaure, da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na a faɗa a cika na wannan lokaci wanda BBC Hausa take ɗaukan nauyi tare da tallafin gidauniyar MacArthur. Ni Buhari Muhammad Fage da na gabatar nake cewa muna godiya ga kowa da kowa.